almasu kujera maka sije su da halaliya sije su Allah halaliya Allahu akbar Allahu akbar jallo mutanen da a kira su a ce da su a a ga wadansu kudi mutum ya ce uku ba wannan kudi za ka kawo ba zan tambaye shi yana da kudin jira a kanya yana da shi ya kawo mana sanar da zai zauna da su a nan jiha an kai matsayin mutane za su zuwa da yayansu wata makaranta za su ke ya za a samu aiki ne matasa za su zo su yi tunanin an tura su Adamawa su yi karatu yola an tura su Sokoto an tura su Maiduguri sun yi zai ko ina sun yi digiri sun yi diploma sun dawo suna godiya ga Allah sun ɗauki wannan abu mutum ne abu ne da mutum ya taimaka wa mutum ya kawo gidan shi kada an zama ci gaba wurin da ba ci gaba ba me ake cewa ai je aka aiko min da buhu kudi mun karba ina nan mun kaje ya sha kudi kaza mun da ki ba ba su ci gaba ne Allah ke yin ga ko ba ce a a ai ga su san kawo motoci ne kaza an kawo an yi da sa kudi kaza yanzu wannan motoci ko da yau na kaba wannan ne Allah ne ko a je a gina gobe a gina al'umma ana ce abuwa amma duk wannan da ake bayarwa kai ka sani da wannan masu wata in an zo da ma sai an kasa misali a ce gobe duk masu wata ba ta za ta wasu ragowar takwas shi ko na kamar ne ragowar daya shi za a zo a yi wa al'umma a yanzu kaga irin wannan misali dan tsari a dukiya al'umma da kasa ta kashi dari dinan an dauki dukiya da an ba mutane kashi 99 kashi da a ciki mutum kashi 99 mutane suna rada dukiya kashi 99 ita ka ba mutane kashi 100 suna rada sun wawa shi to ai kaga irin wannan tsari ya wuce maganar wawa ya wuce maganar baba ce ne ya wuce maganar wa wasu wannan kama ali ne ko kuma da wani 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 Allah saka ma ya zama wajibi ya kwankwasiyya mu so maganar mu sani a gurinku duk abin da aka ce ku yi kuka ce to za ku yi wannan an gama mai gida ya zama ga magana ni shugaba na kwankwasiyya na jihar Kano na cewa akwai rijista da ake yi ta yawan kwasiya wanda ake neman lalle wannan rijista su dawo da ita wani na da tsawon ya zuba kan da rijista har yi masa ƙarfi ba haka ba ne abin da muke ƙoƙari shi ne muna ƙoƙari mu shigar da wannan tsari na al'umma cikin mutuntakan da suke da an gama ko da haka muke kira ga dukkanin ku da ya kasance a cikin wannan mako kowa ya je ya yi hoto na wannan rijin sare da wannan da ya kawo wa ta sannan ta wannan kuma ta mana yi mun ba a ga ta wannan ta wannan ta wannan ta wannan ya ta wannan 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 ki bani Allah lamu ci wai da kujera su koyo shi da wake mai kansa ake da wani kika tsawo kana san kana na kuje Allah lamu ci mishi kaza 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 da dukkan wa'anda suke ba da gudunmuwa domin tabbatar da nasara a nan kuma wannan tafiya ba za ta sami inganci da take shi a halin yanzu ba ba don taimako da gudunmuwa da muke samu daga gurin shugabanci na DCP na jihar Kano a ƙarƙashin ba a bisa farin kuma muna fatan za su ci gaba da tsiyarin PDP na yadda yake yanzu kun san an ma su ne ga cikin gani bayan yi tafiyar sai da mace ta wanda aka kira da shi kuma tafiyar ta rike ne a cikin bayan ba su ne